Allah Allah ku ya hakuri. Dan girma Allah ku ya hakuri. Wallahi Allah ba da kuwa. Wallahi ya wallahi Allah ba da lambar kuwa. Wallahi ba da lambar kuwa ba. Wallahi ba da lambar kuwa ba. Dan ba ku lambar kanina. Wallahi lambar kanina. Samana. Kidnapping kawai. Allah ya sa wajo Allah na wajo babanmu. Yayi. Hello? Mun yi kidnapping din dan an fara ne. Idan girman Allah ku kashe shi. Dan barayin kaji ne. Me kace? Ku kashe shi. Miliyan 12 na sabuwar mota Prado. Miliyan 12 da mota Prado. A hawa da Allah in dai ba ni za ku kashe ba, in dai ba ni za ku siyar ba, ku samu miliyan 12 nan. Ni in dai ku sai da hima ku kawo min sauran kuɗin. Ina bukata. Ina bukata in dai ku sai da hi. Shikenan na miyan kai ka zo ka ibe shi. Ka san me aka ce? Wai mu kashe shi. Dama can ya addabe su. Mu kashe shi. Mu kashe shi. Yayin shi ma suka ce mu kashe shi, mu ma muka kashe shi mutuwa. Wayo baba ya zaka maka. Amma dai ba za mu bar shaka wadin. Baba ya zaka maka. Baba ya zaka maka. Ya mu bar shaka. Wayo baba mu. Wayo baba mu. Ay ay. Wannan Sada.